san kira mun je mun gani ranka yau aikin kanmu za ka yi yau za ka yi mana kyautar kowa ka ba da gurin maka albarkacin baturiya da ɗan ka kamar yadda kuke gani rana ba ta ƙarya ga nan da haka inda muke kawo muku ya take kasancewa a wurin Suleiman da kuma amaryarsa. Ga hin za a gudu shi. Mun hoto za ka ɗauka ragar. mai billayanci Allah barka hannun yanka da su ga Kaduna jama'a don Allah zan zauna Allah ya dole mun asiri mai girma sanata Allah kai ka gida lafiya Allah ya dole mun rubun asiri duniya da lafiya kuma da Allah ya baka Kaduna gaba ɗaya kai gwamnan Kaduna ni sai kina daga nan ne can ni mu tafi ma yanzu ne aka rantsar da kai na kuma tun da muke roƙon nan da sabo ko ba a yi mana ciniki ba sanata a saurara jama'a a saurara ana tambaya To me za ku ce? Ina fatan muna abokin mu fatan Allah sai ya alheri Allah ya bada zaman lafiya wannan ya tabbatar da alheri Allah sai ya wannan na ban ya ana ya Kuma iya taka. da abun magana sun ba za ka Kuma za ku kawo na ilimi ne ana ka zo ɗaurin ɗaurin ɗanka da ɗirka turawa ne ta gaba turai kana cikin wani jihar kaduna za ta dace da san gina da jama'a yau kyauta irin ta yan aljan da za ka buga kana shugaban karamar hukuma ta na magana komai an ba abin da zai taɓa بسم الله الرحمن الرحيم har ka ji komai wani إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه ما بعد يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. da Allah saurara jama'a yan musulmi a saurara jama'a Alhaji Shamsuddin shi ne wato wali na Jane Raymond da ainihin wato Alhaji Yusuf wanda shi ne wakilin Isa wanda shi ne angon ainihin wato wannan ainihin wato wannan Yusuf ya nemi daga ainihin hadiyyarsa da Shamsuddin kuma ya bashi abinda muke so shi sai sadaki 50,000 ainihin wato Malam Isa ya biya ainihin wato wannan sadaki lakadan ba ajalan ba don haka abinda muke so a gane shi ne ainihin siga ga sadaki ga kuma ainihin ana sa ya tanya haji ya tuwo amarya kuma ainihin wato siga an yi sadaki naira 50,000 an biya na gada abinda muke so shi ne aure yanzu ya ɗauki tsakanin ainihin wato jen da kuma ainihin wato isa barakallahu fihima wa barik alaihima wa ma bainahuma min khair barakallahu fihima wa barik alaihima wa ma bainahuma min khair barakallahu fihima wa barik alaihima wa ma bainahuma min khair sai sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa Allah ya sa zuwa hannu Allah ya sa shekara da Allah ya mutu akwai shi zama da kai da shi ci gaba da cire hankali bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali wa sallaita ala Ibrahim wa ala ali barik ala Muhammad إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد من أزواجنا وذرياتنا وجعلنا أعوذ بك من شر كل شيء من شر كل شيء أنت آخر بنصيتي أنت الأول فليس قبلك شيء أنت الآخر فليس بعدك شيء أنت الظاهر فليس فوقك شيء أنت الباطن فليس دونك شيء السلام على المسلمين المشركين أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع kamar da kuke gani yanzu haka dai aure ya ɗauru na Suleiman da kuma amarsa Janin Baturiya yar ƙasar Amurka akan sadaki naira 50,000 da aka bayar a daidai wannan lokaci mahaifinsa wanda shine waliyinsa ya daka ga waliyinta. Ya yi kokari sosai. Ya ga mutum 1000 da wani abu suna kallon live abin da ɗinka kwabarai. Kai yanzu baka gama ba. Ga wani shi ma da ya halarci wurin ɗaurin auren, me za ka ce game da wannan ɗaurin aure? To alhamdulillah Allah ya tabbatar da alheri, ya tabbatar da digadigan wannan mata da aka aura ta kasance ta zama musulma a cikin wannan tsari na tarbiyyar musulunci da muke ciki. Wannan miji nata kuma Allah ya sa ya sami damar riƙe ta ita ma su zauna lafiya tare da ita. Na gode.
Amma ya fa ango kai tsaye me zaka ce da masu kallon mu? Baban ango me zaka ce da masu kallon mu yanzu haka? Abokin baban ango ne me zaka ce? In gode Allah. To me zaka ce ga wannan? Allah ya sanya mun ji daɗin wannan. Allah ya sa zamo ambassador of Nigeria can ya rike addinin sa da komai da kai ne zaka a sake samu wani shi ba ya yi wannan amma Allah ya sa ma an ka samu zaka yi din idan haka ya samu ba zan iya samu yadda kuke gani ga tawagar amarya Allah ku dan tsaya mana kamar yadda kuke gani ga amarya nan da ango a daidai wannan lokaci. Are you set? I'm saying these people are too much. How do you feel today for getting married to a foreigner? Very happy. Like how can you speak that? Hey, do you know? And you are set to stay with him? Yeah. But I'm gonna Hey, Zagonam. Sakinan Zagonam. Hey, Zagonam. Kabiru, Allah come to Allah. Hey, bana wuri mara Allah. Wala ka hana wa da mutane da Allah. Kuna so mu yi magana da shan da su. Allah ka ya guri mai wai suna ka samu su kuna samu su bar wayan mana
Do you think it's a right way to get married in Nigeria? How will it change your life? Oh, much better. He's very nice. How did you find yourself? Can you speak Hausa? Chairman gafara da Allah. Ga BBC ma zo. Ga jami'in BBC ma zo shi ma. Duba motar. Je shiga. Dan gafara, dan gyara. Yanguwa sun ce haka yanguwa. Why are you gone late? I was here before everybody. I'm telling you. Mai da muke fata ga zama gwamna ba? Kuma ita mace ce wanda aka santa da hali mai kyau. Kuma tana son shi kuma da gaskiya. Yana son ta. Fata wannan aure zai zama koyi ga duk wani saurayi cewa in kana son mace ko fara ce ko baka ce ko koriya ce ko jaci kan Allah ka ji. Kowane shekaru ne na ta kawo in dai akwai so ta akwai komi.